أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya karɓa mana daga kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana ka ba mu ikon gyarawa. A gurguje ‘yan uwa wata sanarwa nake da ita zuwa ga ahlus sunna wal jama'a. Wato wannan sanarwa ita ce in kuka lura yanzu haka akwai wani salo da ‘yan bid'a suka shirya za su aiwatar. To ina kira zuwa ga ahlus sunna da Allah kada mu biye musu, kan mu biye musu. Salon shine ƙara dawo da zancen malam lawan, sai a samu wancan malami na ɗariƙa ya yi magana, wancan ma ya yi magana, wancan ya yi magana. To in muka kai zuwa ga tankawa har sai a ji amansu, su ji ana amo, sai jama'a su ji a tattaro hankalin jama'a kuma a zo ana tattaunawa kan wata ƙadiyya. Wannan ƙadiyyar ta malam lawan inda a ce ‘yan ɗariƙa, wallahi da a ce kuna da tunani da nutsuwa da hankali da sanin abin da ya kamata, ai an riga an rufe ta, tunda an zauna an ga sakamakon zama. Duk abin da mai hankali zai gane na cewa wannan abu sharru kuka yi ya gane. Duk abin da wanda ya san abin da yake za a yi ya gane cewa kuɗin masharranta ne, ya riga ya gane. Yasa jama'a sun riga sun gane, ku bar jama'a. Zama fa aka yi kuku uku shi kaɗai, ko ka ringa masa tambayoyi wanda wallahi da a ce abin da kuke iddi'ai cewa malam lawan ya aikata, wallahi ba ku ne za ku fito ku yi ta maganganu sai kun tada rigima ba. Da kansu al'umma abin zai shige su, su ɗau mataki a kansu, su ɗau mataki da kansu abin zai taɓa su. Amma duk abin da ka gani wai ya shafi manzon Allah, amma saboda kun raina al'umma kuna ɗaukan su a su ba sa kishin manzon Allah, su ba su gane ba, ku ne kuke faɗi tashi kuke surutu sai kun ganar da su. Ai kun raina su ma, wallahi kun raina al'ummar Kano, wallahi ‘yan bid'a kun raina al'ummar Kano. Yanda suke da san manzon Allah, a ce wai ku malaman ɗariƙa sai kun fito kuna taɓaɓato kuna ƙara kunno wata wuta saboda a biye muku. Ai wallahi kun raina ‘yan Kano, wallahi raina su kai. Ai shi kishin manzon Allah da kuma ɗaukan mataki akan mutuncin manzon Allah, kai musulmi ba sai an ce kai ba sai wani malami ya fito ya yi wani sharhi wai ya haska ma ba. Wato kai duk baka gane ba. Wallahi kun raina mu, wallahi kun raina al'ummar Kano kuma kun ci amana su. Wallahi shine yanzu sai kuka da wani salo, sai wannan ya kafa sifika ya sa kyamara sai ya ringa batun, mu ma sai mu zo mu bi, sai a dawo da topic din. Ai an riga an wuce su tun wannan zaman da aka yi kwamiti na shura da taware, kwamiti na shura da taware aka zo aka zauna. Tun a sannan masu hankali suka gane, tun a sannan masu kishin manzon Allah suka fahimta, tun a sannan al'umma musulmai suka gama gane komai. Amma saboda sharri da mugun nufi da yake cikin zukatanku, shine yanzu ku ƙara ɗauko abin ku ƙara dawo da shi. Wallahi nace kun raina wallahi al'ummar Kano. Wato su ba su gane yadda za su yi kishin manzon Allah ba. Manzon Allah fa wanda fa ya zo mana da wannan addinin, ya sha wahala, ya yi jihadi, ya yi da'awa, aka zuban masa da jini. Mu yanzu ‘yan Kano duk ba mu san yadda za a yi kishinsa ba, sai kuna haskawa, sai kuna zantuka, kuna maganganu. Wato al'umma yadda kuke musu kallo cewa kamar babu annabin a cikin zuciyarsu. Wallahi kun ha'inci mutanen Kano, wallahi kun ci amanarsu. an zo an yi zama duk an gane shi ne saboda
mugun nufi da kuka ga jama'a sun gane, a maimakon ku haƙura asirinku ya tonu, jama'a sun gane kun zubar da mutuncinku da ƙimanku waɗanda ma ake ganin su cewa suna da ilimi, sun zubar da darajarsu, jama'a sun gano ko menene ke kunshi a cikin kawukansu, a maimakon ku shiru, amma saboda mugun nufi shine sai kuka ƙara dawo da abin, sai kuka yi set up, sai wancan ya zo sai ya sa kyamara sai ya batun, wancan ma ya zo, kenan mu ahli sunna sai mu zo mu biye muku. A'a, muna da abubuwa da yawa da zami, da Allah shawara ga ahli sunna, muna da abubuwa da yawa cikin littattafan nan nasu, nan ne ba sa so a shiga, shirkar da suka yada cikin al'umma shine ba sa so a bankaɗo, bid'ar da suka kawo cikin addini shine suke so ka aje wajen, kada a yi wa al'umma bayani, su ringa zuwa da topic suna ɗauke hankulanmu zuwa wani abu daban, mu bassu da wannan shirkar da kafircin da yake cikin littattafansu su sha. To ahli sunna ku farga, da Allah ka abiye musu, dan Allah ka abiye musu, wannan shawara ce, mu ci gaba da da'awanmu, dan Allah ka abiye. So suke a koma ta wannan batu, ai tun daga sanda shura ta hada zaman nan kowa ya gane fa, duk mai hankali ya gane, duk mai kishin annabi ya gane. Shi yasa nace wallahi kun raina ma mutanen Kano. Shi yasa dai wannan a takaice shawara ce zuwa ga ahlus sunna wal jama'a. Shawara ce, ina ganin shine abin da zan wannan kawai. Yanzu shiryawa suka yi, sai wancan yazo ya sa kyamara ba, sai wancan shi ma yazo ya sa kyamara ba, sai wancan shi ma yazo ya sa kyamara ba, kawai shikenan sai mu biye musu, sai a dawo da abin da ya wuce, saboda ba su samu abin da zuciyarsu ta kullace ba, na aiwa mai shi sharri, na ai masa kage, na azalince shi, tunda ba ku samu wannan ba, to kuka ƙara dawo da abin saboda mugun nufi. To ma banda ma tsabar ma rashin kishin annabi Muhammadu, banda ma tsabar ma ku din ba masoyan annabi bane na hakika, dan Allah tattauna batun cewa wani ya taba manzon Allah dadi ne da shi, dan Allah in dai da gaske manzon Allah din kuke kishi, tattauna wannan ma batun ma dan Allah dadi ne da shi, in dai manzon Allah kuke kishi, in dai da gaske manzon Allah din kuke kishi, tattauna wannan batun ma, kai faɗin maganan ma, kai kana musulmi kana ƙara dawo da abu, wannan ke nuna ƙarya kake, kai ɗin ba manzon Allah ne a zuciyarka ba, ƙarya kake yi, kawai ka sa shi ne a wata manufa taka, kake amfani da wannan abu. Amma wallahi tattauna ma batun, wallahi masoyin manzon Allah ba zai yadda ma ya dawo da wani batu da wai ake cewa ai an yi kaza ba, in dai kana kishin annabin. Amma da yake ba kishin sa kuke ba, da yake ba shine a zuciyarku ba, sharru kuke so ku yi wa mai shi, saboda kuma ba komai bane dan yana maganin shehunan ku, to ku kwace su ku kwaci shehunan ta hanyar ilimi mana, ta hanyar karatu yake maganin shehunan. Ku ba ku yi karatu bane, ko su shehunan tsalle-tsalle suka koya muku da yawon maulidi, ba su koya muku karatu ba, yanda in sun faɗi an ce ba haka ba, ku zo ku ce haka ne. Ana magana ta ilimi. Shawara ce zuwa ga ahlus sunna, wannan shine, da Allah ka abiye musu, da Allah ka abiye musu, kuma su ta iwun su. Jama'a dai sun gane, masu hankali sun gane, masu kishin addini sun gane, masoya manzon Allah na gaskiya sun gane, gwamnati ta gane, kwamitin shura ya gane cewa wannan abin sharri ne, kage ne, kawai wani gilli ne kuke da shi a zuciyarku game da mai shi, saboda yana taɓa shewunanku, kun kwasa ku kwaci shewunan ta hanyar karatu, shine sai ta hanyar kage da sharri. To kowa ya riga ya gane ku. Assalamu alaikum warahmatullah.